magana, wata magana, wata magana. Ha! Mai abun mamaki, mai abun mamaki. Rara Yusuf babban yaro, babban yaro. Wata magana nake ji abin kamar wasa. Rarara ya ce wata ni ya saukai bar wasa. Wai kuma an tsaya fa har ana yin sa'insa. Waye shi da za ku tsaya har kuna sa'insa? Ku kamo sa ku buga kansa ku fige sa. Naga ai ba kowa bane shi a kasar ko da za ya ce wai shugaban kasa ya sauka. Kai wannan takeici yayi yawa. Ni abun ya dame ni fa har yayi yawa. Kana mawaki kace zaka sauke shugaba? Me kake takama da shi na sauke shugaba? Kudin da ka samu a harkar wakar ka su kake tunani zaka sauke mu shugaba? To bude kunnan ka da kyau ka ji ni Rara. Wannan abun da kaga Allah ne ya tsara. To abun da zaka yi ka je yanzu ka fara. Mu je mun rike Allah mun rike tabara. Saboda mu yanzu ko dole ne mu sara. Tani yayi aiki mai kyau dole mu sara. Maganganun da kai ka je kai kafara. Nace kai kafara, maganganun da kai nace kai kafara. Nace kai kafara. Kace an kawo bokaye a cikin ƙasa. Naga duk ɗan ƙasa yana da incin ƙasa. Dole ne su fito su nemi incin ƙasa. Ku tambaye su sune sun ka kawo kansu. Ba wai zuwa gunsu aka kira su. Amma da an tada magana sai ku ce wai an je an kira bokaye an bar malamai. Har ka fito kana ikirari cewa wai in ni bai sauka ba za ka bari ba. Kai wata magana mai abun mamaki, mai abun mamaki. Nace fa mai abun mamaki. Wai kace ya ce wa mutanen Nijar duka su yafe mai abin da duka yayi musu. Sannan ya fito ya ce wa mutan Najeriya su ma su haƙuri da abin da ya musu. Yanzu to shi tani wani laifi ne yayi da ake neman sa dan ya bada haƙuri, kuma a rasa wa zai sa ya bada haƙuri sai mawaki Rarara wanda ba dan ƙasa. Kai wata magana mai abun mamaki, mai abun mamaki. Wata magana mai abun mamaki, mai abun mamaki. Kai ka kama kanka don Allah ka yi zamanka. Bana so na fara waka ina zakin ka, saboda ka muna abun da zamu kika. Tun bai kishin kasarsa dole ne ya kika, saboda kayan abun da dai za a kika. Muna da hankalinka da fa tunaninka, ka fita da duk abun da fa ba ruwanka, abun da duk ba ruwanka.